Haidara. Imamu Aliyu Ali Haidara, Aliyu Haidara. Da sunan halali nake Aliyu Haidara. ya Ali ka bani Aliyu Haidara. baitoci su zuwa yayi domin Fadima Batul ta Aliyu Haidara. Aikin da rabuna yake salatai su kadai yake da tazibi har gurin nabi Muhammadu Hamidun Ahidu abban sunayi zama. Aliyu Ali Haidara, Aliyu Haidara. Dan aikin gidan ma'aiki Aliyu Haidara. Jibril zo ka ɗauki Aliyu Haidara. gaisuwa gurin saraki gaishe min da shugabana Mahmudu Shahakira. Sannowa uwar maza haje kowan so gidan ku zai hije wanda yake ku ta zai hije. Salamu alaiki Fadimar mu ummu na hizara. Aliyu Ali Haidara, Aliyu Haidara. Ya gaida maza uban maza haje Aliyu Haidara. wanda ya barka wuta zai hije. Aliyu Haidara. Ni a cikin kanai garaje labai kuma ya Ali Aliyu an goga na hizara. Aso ku rabu ki su muna son ku samu ta hasu cikin hidimar fushi muke so. Salamu alaikum Hassanaini ya gaza Imamu Aliyu Ali Haidara, Aliyu Haidara. Imam Mahdi yaushe zai zo Aliyu Haidara. mun so ya zo yawan so Aliyu Haidara. in ka zo ka ce da ni zo yadda da ne imamu na Mahdi shi ne ke bara. Salama lafarin masoyi kan kaunar ka bani shahaye domin ka yake ta yahayi labbaikun wasa dai ka sidi ya sha kiran kira. Imamu Aliyu Ali Haidara, Aliyu Haidara. Imam Ali jinin ma'aiki Aliyu Haidara. dukan martaba ya ɗauke Aliyu Haidara. kuma zo wani sarahaki ya gado Rasulullahi shi Ali Haidara. Angon Zahra batu kura karki matsayin ka ba a kalla sai dai rabu zultala hala kai ne aka baiwa awon Zahra kuna hizara. Imamu Aliyu Ali Haidara, Aliyu Haidara. Akwai zance cikin kaso sosai Aliyu Haidara. ka zarce saman da sai Aliyu Haidara. ka ilimin ka yayi rasai babu ilimi Aliyu Aliyu Haidara. Mai ilimin kure tuna hali shi ya gaji al'amihi ne saloni kamar tabki duni in banda liyuwa zai fada sai Ali Haidara. Aliyu Ali Haidara, Aliyu Haidara. Mai karfi baje maza aje Aliyu Haidara. na gabadar da kai aka je Aliyu Haidara. ga ka can cikin maza aje la fata illa Aliyu wasai fa Haidara. Sanya maza gudu Aliyu gwarzo dan uwan nabiyu kai farko farka inyo ka zamto garkuwa gare ka Aliyu Haidara. Aliyu Ali Haidara, Aliyu Haidara. Masu isa ga rabu sarki Aliyu Haidara. jikokin gidan ma'aiki Aliyu Haidara. ƴaƴanka ne sadauki kai dai rabuna ya baiwa Aliyu Haidara. Aliyu su ko arziki ne wanda ya bar kudan tsiya ne ya zama to munafiki ne. Salamu alaika Al Haidar kwarzo aka iba. Imamu Aliyu Ali Haidara, Aliyu
matsayi da ku ya yantu Aliyu Haidara. wanda ya bar ku ya wahalatu yanzu da ni cikin biyar ku shi ne nike ba dan asali da ya bauta na gaba turna na binta kai ne rabuna ya bata domin babu wanda zai iya auren ta Imam Aliyu Ali Haidara. Aliyu Haidara. Imam Ali zan takaita Aliyu Haidara. Sidi tsare ni yan mugunta Aliyu Haidara. ko da za su mini kita Sharifi Muhammadin Kanini na so ina ba Alhamdulillah ya Rasulallah sunana Sharif Muhammad a garin Katsina ƙarƙashin da'irar annabi da'iman sallallahu alaihi wa alihi wa sallam domin gyara ko ƙarin bayani 070 3484 3338 za ku iya neman wasu kasidin namu a wannan numban ta WhatsApp. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Annabi da'iman sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Imam Aliyu Ali Haidara. Aliyu Haidara. Aliyu Haidara. Aliyu Haidara.